da tasiri tunda ban haɗin Allah ne amaryar nan wannan ta ɗan gaje ne ko yayan sai soyayya kuke dorewa tunda kun dace ta za a yi biyowa ne kun tsige tuta murna da ba ke murmushi ba na dora ce amma ta kuce sauyawa fatan alkairi ni ma shi nake Allah ya su ba sa kawai mana na shi lafiya laukuyo zaunawa ka ji kiɗan sa'a ga Hadizatu tana takawa kuma ga an kwanta Abubakar na ta jujjuyawa manyan yara ne na ji kowa suna burgewa tunda sun gane ba ruwansu da mai kushewa bawan